Laila! Laila! What, Faruk? Lafiya Laila, ina miki magana amma kwata-kwata kin share ni. Na miki laifi ne nan? In na miki laifi ya kamata a ce ki sanar da ni Laila. Ka bani mamaki, Faruk. Daga magana da kai rana ɗaya, din na baka shawara akan ka fara WhatsApp. Sai ka je kai sata? Kin bani mamaki Laila. Da har zuciyarki ta kawo kokantan cewa zan iya sata. A tunanina da ni da ke mun zama tamkar alfa da bita. Mu ne ƙarshen lissafi. Da ke kaɗai na shaku, ke kuma na fara sani a cikin makarantar nan. Idan har ke baki yarda da ni ba, to su waye za su yarda da ni Laila? Laila ki sani. Duk inda ɗan adam yake yana tare da mahassada da magauta. Baki yi tunanin cewa ana bi na da shiri bane a cikin makarantar nan? Na yadda da kai, Faruk. Inda za a bani biro, da zan rubuta maka kalmomi 1000 a cikin daƙiƙa guda in ta yabanka. Ina yi maka kirari tare da nuna kwarjininka da bajintarka, amma wasu lokuta mukan yi abin da mu kanmu ba mu fahimta ba, just because they are writing to do. Zuciyata ba taɓa kokanto a kanka ba, kar ka zarge ta. Na ga kwana 2 da yin magana da kai, wannan abu ne. Kuma dai menene Laila? Ke ce sirri na, ke kanki kin sani babu abin da nake ɓoye miki. Ke kaɗai nake tunkara na gaya miki abu na straight. Ban yi tsammanin za ki guje ni ba akan abin da baki da hujjar cewa na aikata. Kai haƙuri, irin haka insha Allah ba zai ƙara faruwa ba ko a mafarki. I promise you. Ba damuwa, mu bar wannan maganan kawai Laila. Ni dai na bar wa Allah, kuma menene shi zai fito min da gaskiya.